labaran barka da asuba. To an tabbatar da mutuwar wasu mutane guda biyu yayin da sojoji suka ceto wasu mutane 9 da aka sace kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa Sanu ta sanar da gwamnatin tarayya sabuwar manhajar biyan albashi da take son a yi aiki da ita. Gwamnatin jihar Anambra ta yana 16 ga watan kowane Nuwamba a matsayin ranar hutu domin karama marigayi shugaban ƙasa Nnamdi Azikiwe. Daga ƙetare shugaban ƙasar Fero ya yi murabus kwanaki 5 bayan ya hau karagar mulki sakamakon zanga-zanga ta ɓarke a cikin ƙasar. Tumi sauro assalamu alaikum wa rahmatullah, gari ya waye da fatan ana cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Litinin 30 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1442 bayan hijira ta fiyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara daidai kenan da 16 ga watan Nuwambar 2020 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokin aiki Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce dakarun soji da ke kula da tsaron jihar sun yi nasarar ceto mutane guda 9 da aka yi garkuwa da su akan titin Kaduna zuwa Abuja a jiya Lahadi. Cikin wata sanarwa da gwamnatin ta fitar, ta ce dakarun sojin Operation Thunder Strike da ke aiki a yankunan Akilubu da zuwa gidan Busa akan babban titin Kaduna zuwa Abuja sun samu kira da misalin karfe 4 na yamma da ke cewa 'yan bindiga sun tare babbar hanyar, kana suka buɗe wata motar bas wuta inda suka tilasta wa direban tsayawa. Da isar dakarun soja wurin har 'yan bindigar sun yi garkuwa da mutane guda 9 daga cikin motar mai dauke da mutane guda 18. Hakan ta sa nan da nan dakarun soja suka fara musayar harbe-harbe da 'yan bindigar, kana suka yi nasarar ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Sai dai sanarwar ta ce direban da wanda yake kusa da shi sun rasa ransu. Daga ƙarshe ya yi bawa gwamnatin tarayya bisa matakin da ta ɗauka na rushe sashen rundunar 'yan sandan SAS tare da kafa kwamitin bincike kan cin zarafin da ake zargin jami'an na SAS na yi da kuma sanya wakilin matasa cikin kwamitin, sai kuma kaddamar da naira biliyan 75 domin haɓaka ci gaban matasan ƙasar nan. To daga Kaduna bara mu dawo nan kanan daba inda cibiyar sasanta mabiya addinai ta ƙasa IMC ta bayyana takaicinta game da karuwar tsatsauran ra'ayi tsakanin matasa a ƙasar nan tare da shigar da jama'a cikin wasu ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi da ke zama barazana ga zaman lafiyar ƙasar nan da kuma ci gaba da kasancewar ta al'umma ɗaya. Da yake zantawa da wakilinmu Nura Haruna Mudi a ƙarshen wani taron ƙarawa juna sani na kwanaki 3 da aka shirya wa shugabannin addini da malamai da kuma shugabannin matasa maza da mata a nan Kano, shugaban cibiyar mai kula da harkokin addinin musulunci Imam Dr. Muhammad Nuraina Ashafa ya ce za a gudanar da gangamin wanzar da zaman lafiya da yaƙi da zafafan ra'ayi a wasu jihohin ƙasar nan guda 6 da aka zaɓa da suka haɗar da nan Kano da Katsina da Kaduna da jihar Kogi da Filato da kuma Benue. Nuraini ya ce wannan shine lokaci mafi dacewa da 'yan Najeriya za su yi taka tsantsan akan duk wani abu da zai iya jefa mutane sama da miliyan 200 zama 'yan gudun hijira ko masu neman mafaka, inda ya hori shugabannin addinai da su faɗakar da mabiyansu muhimmancin zaman tare. Wannan musiba ne babba da muke roƙo 'yan ƙasa Najeriya matasa mu su yi taka tsantsan, ba su wargaza ƙasan ba. Ba mu da wata ƙasa da ya wuce Najeriya, ba mu da abin alfaharin mu da ya wuce Najeriya. Duk inda za mu shiga yau in aka ce ƙasan nan ta fashe, wa zai rike wani? So ba alheri bane mu zama 'yan gudun hijira. Saboda haka me za mu ban mu 'ya'yan nan namu gado? Babu shi, za su bi mu da Allah ya isa. Shi yasa abin kuma na ba da tsoro, 'ya'yan nan namu matasa su suke da wannan ƙasa. Lokaci ya kai da mu shugabanni za mu miƙa ragaman mulki a hannunsu, mu miƙa musu ƙasa haɗaɗɗiya ba ma mulki ba, su ba jikokinmu wato 'ya'yansu su ma abin da ya dace. Da yake nasu jawabin, shugaban cibiyar IMC mai kula da harkokin mabiya addinin Kirista Pastor James Mobile ya yi gargaɗin cewa rashin yafewa juna akan saɓanin da aka samu a baya kamar matsalolin yaƙi da rikicin addini da makamantansu ba za su haifar da sakamako mai kyau ba ga komar al'umma. malaman addinai da masu makarantar islamiyya da masu makarantar kirista da fastoci su tabbatar da suna ba da gudumawa don matasa da suke zaune gari banza, yara da ba a yi musu ilimi na addini yadda ya kamata duk za a bi a yi musu ilimi don su fahimci menene addini na asali, ta hada akan zamantakewa da juna kuma da hakkoki na makwabtaka wanda da an samu da shi. kuma Kano ta ce babban cibiyar kasuwanci da cinikayya a arewacin Najeriya, ta koma kowa ya zauna lahiya, a haɗa hannu tare unguwa a daina ɗebo yara a sa su cikin wani hali, a ba su wani aƙida wanda ba aƙidan da aka sauko mana da su ba.
A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Legas ta ce ta kama mutane guda 720 waɗanda ake zargi da aikata laifuka daban-daban a maɓoyarsu da ke sassan birnin Eko a wani mataki na ƙoƙarin da suke yi domin magance aikata laifuka. Kakakin rundunar Olumayiwa Adojobi shine bayyana haka cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar. Yana mai cewa rundunar ta kama waɗansu ɓata gari guda 14 a wani sintiri da ta gudanar ranar Lahadi inda aka same su ɗauke da muggan makamai. Ya kuma ƙara da cewa rundunar ta sake kaddamar da shirye-shiryen dabarun dakile aikata laifuka a faɗin jihar ta Legas, yana mai cewa wannan zai taimaka wajen inganta sha'anin tsaro a ƙasa. Mafi yawa daga wuraren da aka samu mutane sun haɗar da unguwannin Ketu da Ikorodu sai Aja da Mile 12 waɗanda suka fuskanci tashin hankali a 'yan makonnin da suka gabata sakamakon rikicin ƙungiyoyin matsafa da kuma hare-haren 'yan daba. To yanzu haka ana gab da kammala yaye kuratan jami'an 'yan sanda na musamman guda 9,694 a makarantun ɗaukar horo guda 14 da ke faɗin Najeriya. Bayanin hakan da yana kunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin ma'aikatar kula da ayyukan jami'an 'yan sanda Sheyi Odutayo ya fitar, aka kuma raba manema labarai. Sanarwar ta ambato ministan kula da harkokin ayyukan 'yan sanda Muhammad Dingyadi na bayyana haka yayin bikin yaye kuratan jami'an 'yan sanda na musamman da suka fito daga jihar Zamfara a kwalejin horas da jami'an 'yan sanda da ke Kaduna a ranar Juma'a. Yana mai cewa nan ba da jimawa ba za a rarraba su zuwa sassa daban-daban na kasar nan domin ƙara kusantar da jami'an 'yan sanda ga al'umma. Ministan ya ce 'yan sandan waɗanda suka samu horo na musamman a ɓangaren gundarin aikin ɗan sanda da bin doka da kuma alaƙa tsakanin jami'an da al'umma tare da samar da bayanan sirri da kuma kare haƙƙin ɗan adam suna dakon a tura su zuwa garuruwan da za su fara aiki. Mai sanya idonu da kuma kula da majami'ar CGCC Pastor Tunde Bakare ya soki hanyar da aka bi wajen kawo ƙarshen zanga-zangar NSAS. Ya ce aikin zunubi ne da bai kamata dattijai su yi shiru a kai ba. Pastor Bakari ya bayyana haka a jiya Lahadi yayin da yake jawabi a majami'ar tasa. Kano kuma ya soki rufe asusun bankunan masu tallafawa zanga-zangar, inda ya ce ya kamata gwamnati ta janye wannan shawarar da ta ɗauka. Duk da cewa ya amince banki na iya rufe asusun mutum bayan samun umarni daga kotu, to sai dai ya ce bai kamata gwamnati ta yi amfani da hakan ba wajen dakile yunkurin matasan kasar nan da suka shiga tare da tallafawa zanga-zanga akan rashin taɓuka abin a zo a gani da suke ganin gwamnati ta gazayi. To a nan kuma shugaban kwamitin kula da ayyukan sojoji na majalisar dattawa sanata Ali Ndime ya ce baya kallon wani abu na yin ba daidai ba game da aiwatar da kudurin dokar daidaita yadda ake ta'ammali da shafukan sada zumunta a Najeriya. Da yake jawabi yayin wani shiri da aka yi da shi a gidan talabijin na ƙasa a daren jiya, sanata Ndime ya ce baya ganin cewa ɗaukar matakin daidaita shafukan sada zumunta a Najeriya ba daidai ba ne. Ya ce baya nufin cewa za a dakile 'yancin faɗa albarkacin baki, sai dai kuma kamata ya al'umma su kasance masu ɗaukar alhakin abin da suka furta ko kuma suka aikata. Bugu da ƙari, sanata Ali Ndume ya ce gwamnati mai ci a halin yanzu ta samu ɗimbin nasarori duk da yana nuna rashin gamsuwarsa da kasafin da aka ware ma ɓangaren tsaron ƙasar nan, wanda ya ce har yanzu ƙasar nan tana cikin yaƙi. Alamu na nuni da cewa da yiwuwar gwamnatin tarayyar kasar nan ta amince da kowace irin manhajar biyan albashi da jami'o'in kasar nan za su bullo da ita domin ta maye gurbin sabuwar hanyar biyan albashi ta IPPIS da gwamnati ta bujiro da ita. Kakakin kungiyar ma'aikatan kwadago ta kasa Charles Ackman shine ya tabbatar da hakan ga manema labarai. Ya ce sharaɗin amincewa da kowace irin manhajar biyan albashi da za a bujiro da ita dole ne ta kasance tana iya zakulo ma'aikatan bogi da kuma magance dukkanin wani nau'in yin zamba cikin aminci wajen biyan albashi. Mr. Aban ya bayyana hakan ne yayin da ake ƙara samun amincewa da sabon tsarin biyan albashi na IPPIS a tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa da kuma ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa tare da ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta ƙasa, waɗanda suka ce manhajar biyan albashi ta bai ɗaya ta fi dacewa da ma'aikatan gwamnati. Tun a ranar 23 ga watan Maris ɗin bana ne ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ta shiga yajin aikin sai baba ta gani a wani mataki na nuna turjiya da sabuwar manhajar biyan albashin bai ɗaya ta IPPIS da gwamnatin tarayya ta bujiro da ita. To a wani bangaren kuma ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa Sano ta sanarwa da gwamnatin tarayya sabuwar manhajar biyan albashi da suka bijiro da ita, haɗin gwiwa da ƙungiyar da ma'aikata da ba malamai ba ta jami'o'in ƙasar nan nasu, wadda za a riƙa yin amfani da ita wajen biyan su albashi a maimakon yin amfani da tsarin biyan albashi na IPPIS. Ƙungiyar ta raɗa wa sabuwar manhajar biyan albashi da ta bijiro da ita da sunan tsarin biyan albashin bai ɗaya ɗaukacin jami'o'i UGPPS a takaice.
Ministan kwadago na ƙasa Chris Ingege shine ya tabbatar da haka a ƙarshen mako lokacin da ya karbi bakuncin shugaban kungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa mai barin gado Samson Ogoke tare da wanda ya gaje shi Muhammad Haruna Ibrahim a ofishinsa da ke birnin tarayya Abuja. Shi ma tsohon shugaban kungiyar ya ce za su yi nazari idan har sabuwar manhajar da suka bijiro da ita za ta yi aiki daidai da tare-tare da sabuwar manhajar biyan albashi ta ƙasa ta kunsa. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta ayyana yau Litinin a matsayin ranar hutu domin karrama shugaban ƙasar Najeriya na farko Dr. Nnamdi Azikiwe. An haifi marigayin ne a ranar 16 ga watan Nuwamba a shekarar 1904 a cikin Zungeru da ke jihar Neja a yanzu. A wata sanarwa da ta fito daga kwamishinan yada labarai da kuma wayar da kan jama'a na jihar Anambra, Sidon Adinuba, ta ce za a rufe daukacin dukkanin ofisoshin gwamnati in banda waɗanda ke gudanar da ayyuka na musamman, kamar yadda su ma kungiyoyi da sauran kamfanoni a jihar za su kasance a rufe. Haka kuma Obiano ya sake nanata kiransa ga gwamnatin tarayya da ta ayyana ranar 16 ga watan Nuwamba a matsayin ranar hutu domin girmama Dr. Azikiwe, wanda ya jagoranci Najeriya ga samun 'yanci a ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1960. To karfe 6 har da mintuna 11 unguwar kan Karofi da ke nan cikin birnin Kano da kuma Sankara a can jihar Jigawa. 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Radio 93.1 a zangon FM. To akwai damar kallon mu kai tsaye har ma da tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, kuma ku aiko da sakonnin dandalin mu na WhatsApp kenan akan lambar waya 09087126715. Tumurabunku daga ƙetare shugaban ƙasar Peru Manuel Moreno ya yi murabus daga kan kujerarsa jiya Lahadi, kwanaki 5 kacal da hawansa karagar mulki, al'amarin da ya haifar da shagulgula a Lima babban birnin ƙasar bayan zanga-zanga da aka yi a kan titi domin nuna adawa da shi da kuma tsohon shugaban ƙasar da aka hamɓarar. A cikin wani jawabi da tsohon shugaban ƙasar ya watsa ta gidan talabijin na ƙasa kwana guda bayan fatattakar da 'yan sanda suka yi wa masu zanga-zanga ta sanadin mutuwar akalla mutane 2, ya bayyana cewa yana son ya yi murabus. Moreno ɗan shekaru 59 ya yi murabus jim kaɗan bayan da majalisar ƙasar ta buƙaci da ya sauka daga kan karagar mulki kafin karfe 6 na yammaci agogon GMT ko kuma hukunta shi. Ana sa ran majalisar za ta naɗa sabon shugaban ƙasa a cikin mako guda. Dubban mutane ne dai suka fantsama kan tituna tsawon kwanaki suna zanga-zangar adawa da Moreno bayan hamɓarar da magabacinsa Matis Vizcarra wanda aka tsige bisa zargin aikata cin hanci. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Gwamnatin tarayya ta ki amincewa da sabon tsarin rabon tattalin arzikin ƙasa da hukumar da ke kula da rabon tattalin arziki ta bukata na yin gyara a tsarin rabon tattalin arziki da take amfani da shi da naira miliyan 830. Kana da kuma sake duba ga albashin 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da alkalai wanda gyaran zai ci naira miliyan 470. Hakan na kunshe ne a cikin wasikar da hukumar da ke kula da rabon tattalin arzikin ƙasa ta gabatar a gaban majalisar wakilai cikin kasafin kuɗin hukumar na shekarar 2020 da kuma shekarar 2021. A ranar 4 ga watan Nuwambar wannan shekarar ne dai shugaban hukumar Elias Mbam ya je gaban majalisar domin kare kasafin kuɗin shekara ta 2021 na hukumar, inda ya koka akan yawan kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiyar da gwamnati. To sai dai kuma hukumar ta tabbatar da cewa gwamnatin tarayya bata amince da buƙatar ta na rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiyar da gwamnati ba. Za ku saurari labarin wasanni. To a bangaren na wasanni, tawagar kungiyar kwallon kafa ta Super Eagles da jami'anta za su tashi zuwa Freetown babban birnin kasar Saliyo a yau a cikin wani jirgin haya domin fafata wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin kasashen Afirka na shekarar 2022 da za ta kara da Lion Stars. 'Yan wasan na Eagles da suka buga kunnen doki 4-4 da kungiyar ta Lion Stars a filin wasa na Samuel da ke birnin Benin za su fafata ne inda suke sa ran fanshe wasan da za su kara a Freetown. Tawagar Ghana Tour za ta yi wasan ne ba tare da dan wasa Victor Oshime ba sakamakon raunin da ya ja kafadarsa lokacin da suka buga wasan farko a Benin. A nan kuma wasu 'yan bindiga da ba san ko su wane ne ba sun sake yin awon gaba da tsohon dan wasan tsakiya na kungiyar kwallon kafa ta Super Eagles Christian Ovodo akan hanyar zuwa matatar mai da ke Wara jihar Delta jiya Lahadi lokacin da ya tsaya domin siyan ayaba. Wannan dai shine karo na biyu da wasu 'yan bindiga ke sace tsohon dan wasan. Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau Ajingi da ke jihar Kano da Mubi da ke jihar Adamawa har ma da Ajakuta da ke jihar Kogi za su kasance cike ne hasken rana akan ma'aunin Celsius daga 34 zuwa 37, yayin da Onitsha da ke jihar Anambra da Shamolu da ke jihar Lagos za su kasance cike ne zafin rana akan ma'aunin Celsius 36 da 33, sai kuma Brass da ke jihar Bayelsa da zai kasance cike ne yayyafi akan ma'aunin Celsius 27. Idan muka bar gida Najeriya, Bukavu da ke jamhuriyar demokradiyyar Congo zai kasance cike ne cira akan ma'aunin Celsius 22, yayin da Helsinki da ke kasar Finland zai kasance cike ne ruwan sama akan ma'aunin Celsius 5. To mai saro ranka ta kaf abin da ya samu kenan a cikin labaran na wannan safiya, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu. Tun da farko an ji cewa an tabbatar da mutuwar wasu mutane guda biyu yayin da sojoji suka ceto wasu mutane guda 9 da aka sace akan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa SANU ta sanar da gwamnatin tarayya sabuwar manhajar biyan albashi take son a yi aiki da ita. Gwamnatin jihar Anambra ta ayyana ranar 16 ga watan kowane Nuwamba a matsayin ranar hutu domin karrama marigayi shugaban ƙasa na farko Nnamdi Azikiwe. Daga ƙetare kuwa shugaban ƙasar Peru ya yi murabus kwanaki 5 bayan da ya hau karagar mulki sakamakon zanga-zanga da ta ɓarke a cikin ƙasar. Allah ya tsananta rabo marar yatsu ya ga kafar baturiya. Allah ya tsananta rabo marar yatsu ya ga kafar baturiya, karin maganar kenan a yau Litinin tushen aiki. Kolawale Omoni shine hadimin da ya tace labaran, sunana Abdulmumin Abubakar Ratsanyawa tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Ingantattun bayanai kuma akan lokaci, murdo Arewa Radio tashar Hausa ta farko a Najeriya da ta ta'allaka wajen kawo muku labarai da dumudumin su, tattaunawa akan muhimman batutuwa, haɗi da labaran wasanni na gida da ƙasashen waje. Tashar da ke tinƙaho da miliyoyin masu saurare a kowace rana.